To faɗaɗi manaminta kes ɗin Alƙarmawi ko kuma can Sheikh Alƙarmawi a halin yanzu fa ofishin Sagagi ya tabbatar da gidan rediyo cewar fa kes ɗin Alƙarmawi a halin yanzu yana gabansa kafin ya miƙa wa hukumar shura akan tsokacin da malamai suka haɗu suka kai na cewar fa ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ga bayanin Sagagi daga farko har ƙarshe ku tsaya ku ji me ke faruwa. Shi Karmawi da kake faɗa Karmawi da koko Karmawi ne. Ni gaskiya magana Allah ya sani ba ma jin shi ba. Amma akwai petition a gabansa amma lokacin a gaban shura wanda ofisin SSG ya turo min amma lokacin da aka kawo petition din nan already mun yi nisa akan harkar mallawa to yanzu kace ka sake dawowa ka sake yi in fact a cikin wadannan kwamitin ma akwai wadanda suke ganin masu ba sai ma an kira shi ba sai dai a kira shi ko a yi masa nasiha amma ba mu mai presenting wannan side talk kenan amma ba mu mai presenting a petition din gaban men committee ba amma a decide ne za wanda is pending muna so mu ga wannan ne yadda ya dau wato attention na duniyar musulmi ma to already muke so jan kafa akan wannan matsalar ba ta da amfani saboda haka muke so a yi a gama shi sannan in an zo wannan meeting din in Allah da zamu gabatar da wannan petition kuma na kan Karmawi sannan gida kuma decide ne ya kamata a yi to ba zan san kai bane ai kullum na faɗan kana so ka karfin kwa kai gaskiya ba yadda za a yi da kai kuma ba san kai akan wannan amma dai akwai korafi akan shi a gaban majalisar shura kamar yadda aka yi korafi akan malam lawan kuma majalisa za ta gayyaci Karmawi insha Allah ni ba zan ce za ta ga zan gabatarwa ai ne yanzu petition da abu ina ki so ni zan gabatarwa da majalisar shura so kuma a tattauna ai kamar wancan kaga ai presenting ne sannan aka ce to a kafa kwamiti wanda za su duba ma da'awar sannan suka tantance out of da'awa tara suka zubar da biyar suka kawo hudu wacce a kansa ne aka fuskanci malam lawan so wannan ma aka kawo ai gida shine zai ce ga abin da kuma za a yi wato shi na malam lawan sai an kafa kwamiti ya ga ma dacewa a kira shi ko yau ko ka kira shi shi ma wannan haka zai na'am amma dai akwai korafi akan Karmawi ana batun kalmomin da ya faɗa kamar masu malam lawan duk da ka ce baka saurara ba wasu suna ga me yasa tuntuni tunda ka ce ba abu ne da ya kamata ana jan kafa me yasa wai ba a hada duka biyun batun da shura tana da yawa mutum 70 wadancan a basu wannan wancan a basu wannan bangaren a lokacin da aka kama kwamitin already an kafa wannan subcommittee da zai je ya zauna da mallawa so already muna ma yadda za a tsara zaman da tambayoyin da za a yi da ana cikin wannan sannan wancan korafin ya shigo so kaga wancan korafi wannan subcommittee ai ba shi da hurumin da zai treat din ta sai babban gida ne to ko ba a zauna ba har yanzu insha Allah dan haka kana sa ran da babban gida ya zauna na majalisa za ka gabatar da korafin da aka yi akan Karmawi a game majalisa za ta dauka. To kamar dai da kuka ji ya faɗa da bakin sa yace shi da farko ma bai ma ji abin da Sheikh Alƙarmawi ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to amma kes din ya ce an kawo gaban sa kuma insha Allah Rabbi zai kokari ya ga cewa ya tura gaban shura ko kuma ce muku hukumar shura ba dan komai ba domin ita kadai ya kamata ta ga yadda ya kamata ta yi ko kuma can ku ta tattauna ta zauna ta ga yadda za a fuskanci abin kamar yadda ya faɗa to a ƙarshe dai ubangiji Allah ya tsare mana bakin nan namu sannan ya ba mu zaman lafiya amin ya hayyu ya qayyum. Ya bani usuli na da Allah ya ban usuli na da shi sannan shi ne ya bani arziki abadi arzikin duniya da arzikin lahira duk annabi ne ya bani wasikan komai annabi ne yake ba mu ya bani bukata ta da shehu ya bani usuli na da Allah ya ban usuli na da shi sannan shi ne ya bani arziki abadi arzikin duniya da arzikin lahira duk annabi ne ya bani wasikan kun ji aqidar su shehu yace arzikin da ya samu a duniya annabi ne ya bashi to ko kafiran da wallahi ba sai da Allah nake ba manzo Allah nake ba da arziki ba ko kafiran da wa yake bayarwa to kun ji Tijaniya shehun su yace duk arzikin da ya samu duniya lahira manzon Allah ne ya bashi to masu wannan aqida ka zo ka ci kara roki manzon Allah ku kare lafiya da su masu wannan aqida ka ci kara roki manzon Allah mutumin da yake da aqida yake itikadi ya kulla cewa duk arzikin da ya samu manzon Allah ne ya bashi duniya da lahira ita ce ba aqidar su aqidan kafirci aqidan shirka aqidan wulakanta Allah kuma su ne suke da bakin cewa wai ai tsaye ma wani har suna barazana ma gwamnati cewa gwamnati dole ta bi ra'ayinsu ta ɗauki mataki in ba haka ba za su ɗauki doka a hannunsu yan Tijaniya kun dade ba ku ɗauki doka a hannunku ba kun dade kun makara too late ya kamata tun jiya ku ɗauka kunji kun san me wannan magana Alkarmawi ne fa na Kano ce muku da kilasu mai dina ne shine ke wannan magana shine kuma a Kano yake kuma gwamnatin Kano bata yi komai ba amma daga can su baba impossible suka kunno wuta suka samu mahukatan su na nan Bauchi suka hada kai suka cuza wa gwamnatin Bauchi ta rusa wannan gurin daga Kano suka kullo suka hadu da yan bid'an nan da dan gargajiyan nan suka kunna wuta amma ga maganganun da ake na kafurci na shirka a Kano ga sunan sun cika ba su komai ba sai nan Bauchi
ko ba ka bane to yanzu gwamnatin Bauchin ba ta yi komai ba abinda kuke so yanzu ku muke jira kuma a gwamnatin Bauchi kan ba ta yi komai ba ba ta rusa masallacin ba ba ta rusa makarantar ba ni ba a kama ni ba yanzu ku ake jira ku mahaukatan ku dauki dokan a hannu ku muke jira ku dauka doka a hannu kuma muna roƙon gwamnati da son samu in an dauki in sun dauki doka a hannu gwamnati ta kuma kar ta yi komai ta kyale mu da mu da su gwamnati kawai ta zuba idanu yawa a dan ba da sati ɗaya sati biyu ka san wani lokacin gwamnati ma tana dan wannan tsiyan wani lokacin sai ta dan zuba idanu sai ta dan bari tukunna sai mai jin jiki ya ji jiki ya ta shigo dan Allah a yadda kuke bukace da ku dauki doka na bismillah ku dauka yawa daga gabashi ne duk wanda yake da irin wannan tsaraban ya kawo da mu saka da ku ji kunna daga Kaduna ne ni ma an turo mu shi gabashi yace kunna kamar ina da shi ni ma dai amma dai ya na ke na gaba ya ce ne sama to amma in ba ka da bluetooth ba ai ba kai connecting ba to ai connecting ne bluetooth din wannan din zai dauka ai da muna so mu yi connecting da bluetooth ne aje bari ka tura mun kawai turo mun kawai ne bari mu bude na wani connection bari ni ma yana je kiran samo shi